Cikin hukunci mulkin ka ya kadaitu bawan ka ne mafi rauni taimake mu ya arrahman ka wadatu baka nake nufi zan yi akan bikin ma'aikin mu da nana Aisha hore rabu kai ta nan ka salate ga da manzon kowa na ai indo ka sanya dukkanin alaye su fadi mazara halin sa suka gado sannan da dukkanin matayen sa ummahatul mu'minin dukkanin sahabbai da Abubakar da Umar Usman Ali Baware la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha ga yanda nan suka yi aure abu she wuce jana ubangidan waliyan Allah da tashi tsada mulaye she wuce lani matattarar karama Allah da tashi lada cika makon waliyan Allah khalifa da he barama kai shi fada waje tawawo dil ne rikan hannu a yau da kiyama ta dole na haure rabu ne ya aiko jibril kun ma'aiki amma cikin mafarki yana rike da wutan Aisha a lariri yace da shi ma'aiki albishirin ka wannan matar ka ce zuwa nan gaba sai ka fara doki annabu sai yace Allah ya tabbatar da alkhairi mu komi ta saurare la ilaha illallah annabi Muhammad shirin Allah wataran Abubakar ne mai gidan mutane da shi da Ummu Rumana ina nufin mahaifa gun Aisha mukane suna tsaka da san annabi nana Aisha sai ta shigo ta fadi zaune ta ce da su ku aura mun shi saboda girman Allah wa mai zaman tare aka ce Abubakar ne ya zubo tufa a akushi ya dora bargo ya ce ta kai wa manzon Allah gidansa sai ta duka ta tansa ungo annabi da ya duba sai ya fahimci kwanan nan zaya zama ango ya ce kije kice na yarje shirin sa yayi daidai arzikin sa zai dore la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha ka yanda nan suka yi aure kula tuta ce an yi bikin a Makka kan hijira rabu ya aida shekaru shida mijinta na da 51 kujinu huce ya bata cin sadaki har dirhami 500 kunga ta azurce ta kare shekaru uku gidansu kan ta tare jankar a dinga terere lokacin da ta tare an riga da an aura Madina shekara cif cikin wata na goma irin wanda aka daura dakin ta ko na tantu tana da shekara tara mijinta na da 54 a raye cicip washe gari ya leko yayi masu marhabin da zuwa tai ado da zinare la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha ga yanda nan suka yi aure an ga da hana kishin na aidan makaho zai zo ya ce da kuya tace a ba makaho ne sai ya ce kina kallo ke kwaya amarya da suka ya da zango abuwa ya aisar ka ta fada an ga aya da da haka kwana ana bincike a yayin kukanta sai da ya share nuna san da da yake yi wa Aisha wuran matansa suka tsarku tace haba yana son ku saboda ni budurwa ce shi yasa ya kafu kowa ta tayi laifi ga rasuli yayi fushi gun Aisha sai su rubu su ce kisa ya yafan zan yi maki tukuicin kwana da taji an kare la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha ga yanda nan suka yi aure yan uwan zaman sun hada kai gare ta sun aiko zarakun samahe wai ya fito daga dakin Aisha ya ce wa Zahara ki bar su ehe ki so abin da nake so sai ta ce da shi to ta tsaya a gun sa dahe da suka zo dukan su ya ce yar Abubakar ce ku fadi da baki ta kare
shi yace ba dada ta Aisha take ce nan rabana ya zaba ko da muna cikin bargo tare rabbuna yi mun wahayi na karba annabu kan yi kwana fi ne gare ta sauran ku guda guda ta taba saboda sauda ta bar mata dukkana ta kwanan wallahi Aisha mure la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka Ubayi suka yi mata kazabi rabbi ya karyata su take idan ka duba ayoyi goma suratul nura akan ta aka sauke ubangiji ya wanke ta tsarkake ta susun kunya ta take yanke ya daga darajar ta da wannan ta zama cikin qur'ani watan ta take re Asahabu na yi mata kyautuka na neman fada ga daha sosai da sayyidi Muawiya ya bata dirhami dubbai na na Aisha sai tararrabar wa shauran matar rasuli duk bata rage ba ko na kosai sahaya kan kira ta amarya aminiya ko ejja sa'ita haure la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure a ina ta bautar aure fage guda kuma tana bedar ilmai agun majinta manzan Allah ta haddace qur'ani ta iya komai tace ku dinga shafe ta kalmunan mazajen ku da fuska da hane mai tana tsananta yin aswaki da satirare kwaskwas jikinta ta gyare Tanda baya ɗakin ta ta kwana sallah da rana ko azumi ta kulla a wani kaula an ce ta taba yin fari amma kila ne wakala daha yana kiranta da siddiqa bintu siddiq ko atika akalla tana gudun abun wari ko da yaushe ɗakin ta kaje tirareke gure la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure ta ce da kunya muka rayi be gane mun nima ko ban gane mar amma sukan yi wankan janaba a tare kwarya daya inji kana umar ta ce rumba canga haila gare ni sarki na da hane ya samar a ita ce ne mun sun bada alwalatar har wata ran muna tsere tai kishi ta cewa da hayau fa na zama madadin kadija yace ki bar fadi kai ma dai kina da kirki lalle kina da hujja mata akwai cikakku zahara kadija maryama da asu babu maija ke kuma aitam kargole ce akan azurfa kan duk nisa uba bare la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure yake Aisha akwai ilimi da da hana uzuri sai sahabu sun zo su dinga tambaye ta akan mas'ala tana amsa masu masu kwazo sai da haye jiki shinta a take yanke sai ga aya yace ku zanzo kada a kara maula ko tambaye ta sai da hijabi a fuska ta daure dukiya akwai yayin da a zuciyar matan ta hase ta darsu Allah yace su zaba ko rabbu da ma'aiki ko duniyar a basu sai Aisha tace ni na zabu rabbu na zabu rasuli dan a basu gaba dayan su suma suka ce abinda tace indo halin su ta gyare la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure saboda kishin da rasuli ke wa indo Allah yayi tsawa yace wa mu'minai ba da masa aure matan manzo su bar riyawa Allah ya sanya suna a gare su ummahatil mu'minin dan tsarewa ko da haba yanan ba da ma a aure matan sa dukan su rafiya kore tace a digiran sallah akan yi gasar tsere da jefa mashi ita ko zuciyar ta tana san gani ta sheda masa sai yace ta tashi in suka zo ni zaure sai ya tare ta kele kowa ta kafa darshi sai ta gaji da kallo ko sun hakura sun tashi dawaini ta ya daure la ilaha illallah annabi muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure tace a wasu kwakwalwa yace mata to fadi yanzu zana cinye tace wani yaje kiwo sai ya tadda saurar duwansu sun kiyaye yana shirin ya juyo sai ya ga wata saurar rayayya a bore annabi sai yace amsar wagake da mata na ne batun kitsararre
shekaru biyan karshe da haze wa party kun san yana larura sai ya zama rabon kwana na wuya gare shi da matansa suka lura yana ta tambayar gobe ga wa nake suka ce ka tabe gidan Humaira sai yayi godiya gun su Humaira tai tamar hidima har tana yi martule la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha kayan da suka aure arjikin sa yayi tsanani na sosai aka ji yana bayani yace wa Aisha kete na gani a aljanna hakan ya karfafe ni ta shekara tara a gidan Taha ta yi bautar aure da ihsani kenan fa shekarun Aisha 18 a san da wafatin saraya ta share tace da yawun bakin ta ma a bakin Tahe yayi wafati tace saboda ta tauna masa asuwaki ta bashi babu latti tallafi ma aiki daidai habatta fuskar sa da tata sun yi seji abinda ya raba Aisha da mijinta rayinsa da ta fahimta an zare la ilaha illallah annabi Muhammad shi da nana Aisha kayan da suka yi aure alhamdulillahi ala ni'matul islam zan tsaya ku yafe mun tsakuro hadisan nan ne cikin bidaya wallahi babu yarfe Allah ka karbo baitocin nan ka bani matar kirki ka banna lefe ayyabu danya langacin na shehu Mustafa Alhudili ka yasar